Ni ya haya Umaru ne. Me yake faruwa kan titin nan na ku? Wallahi titin nan namu. Ni kwana na biyu ma ko bacci ba su kai maki. Saboda tayin hankalin ruwa. Yanzu haka kaga gidana ga yana akan tudu yake amma wallahi duk ya dadda. To amma yanzu alhamdulillah muna gode wa Allah, muna gode muku kuma da Allah ya kawo mana ku. Isar da gaisuwar mu gurin shugabannin mu. To Allah do annaba a taimaka wannan hanya ta mu a gyara mu babban matsalar mu. Hanya nan in ta gyaru kaga nan haka ma gidaje ma gaba ɗaya fa sun zuzzube. Wallahi sun zuzzube. Kuma babu yanda za mu yi muna iya bakin yin mu. Dan kuwa aikin gayyan nan duk shekara kuke ko bana yanzu haka a cikin samamaki nan duk lokaci sai mun je nan mu buɗe nan mu gyara nan haka muke ta fama amma ruwan idan ya kullo mana yamma wallahi sai mun yi kamar za mu tashi mu bar gidajen dai ruwan bashi ranar yake shigowa don nan yake shigowa yawwa saboda haka alhamdulillah muna dan dai a taimaka mana Allah ya taimaka mana a gyara mana wannan hanya tamu dan abin mu dai ya kusa ya ma fi karfin mu muna dai bakin kokarin mu amma ya fi karfin mu shin kun shirya yin zabe wannan shekara warai da gaske ni kaina yanzu haka zancen da ake ina da ƙura'an masu zaɓe gangariya ta kai mutum 30 kuma suna nan a hannuna ba a wani guri suke ba zu zamanin zaɓe in aka fito to ga inda aka sa gaba shikenan zan iya yi wa jama'a ta bayani dan idan muka je muka tsaya a filin zaɓe in aka so ma kiran ya haya Umaru tsakanin ƴaƴana da jikoki aƙalla sai a kiran kamar mutum 70 duk kuma kabila ta ce kuma zaɓen nan akwai lokacin ma da in za a yi zaben wallahi sai dai a kai ni sai na je na yi saboda kanka aiki a wannan kenan kanka saboda kwato wa kaina yanci wallahi sai na je na yi a tilil ka samu mutum 70 har yan siyasa ma waɗanda na sa gaba ba sa son je in tsaya idan na tsaya aka dosa ɗaukowa aka wallahi sai a kirgo mutum 70 kana nufin da siyasan nan za ka yi amfani da mutanenka wajen ka ga wanda ba su yi maka adalci ba wasu kan ka ci gaba a area ka baka ka canja su zuwa wani su kenan a'a ni dai har yanzu dai ina nan akan bakana ban fasa ba kuma bakan na kai ma ka sani ni ma na sani muna nan akai in Allah ya yarda muna nan akai Allah ya taimake mu gaba daya an gode